Yau shirin namu na musamman ne. Yau Hausa Guide da jami'an ɓoye za mu kewaya da ku yawon gasa kumba. Amma kafin mu fita bari na ɗan taɓa wannan. Idan safiya ta yi, babban farin cikin bayarbe ya sami fufuf ko fanke da Hausa, a haɗa da kamu ko koko, a ci a sha ana santi. Shan koko dai masu iya magana suka ce kwanciyar rai. A Najeriya, wannan haɗin sunansa abacha, kuma da yawa ya raɗa wannan abinci suna abacha ya kyauta domin kayan lagwadan da ke ciki sun yi kama da daɗin da aka ji lokacin mai sunan. Wannan dai ra'ayina ne. Har yanzu dai na kasa ganewa tsakanin mutanen Kalaba da na Kaduna suwa suka fi iya girka da fadukan shinkafa irin wannan. Kada kuma wata basakwaciya ta samun baki domin idan ana maganan iya girki to ba ku ciki. Haka dai aka gaya min. Suwa za su gaya mana daga inda tuwo ya samo asali? Ni dai a iya yawo na 'yan garin Zaria sun fi ko'ina maita wajen kwasar tuwo miyan kuka a ci da ɗumi-ɗumi ana fifita. Sai dai komi rashin son ka da tuwo da wuya ka wuce tayi a wannan. Inda akwai inda yarbawa ba sa rowa to a miya ne. Kuma daga yanzu ku sani duk sadda kuka ci amala mai daɗi irin wannan to kun faci dukan ƙato. Idan da abincin da ke sanya Katsinawa gudowa daga garinsu to sakwara ce. Mace ɗaya ma ta iya yi a ji daɗi, bare kuma a haɗa ka da mata har 5. Wai idan za a ci abinci da irin wannan miyar, shan miya za a ce ko cin miya? A lokacin da kuke santin abinci, kowa ya tuna da cewa Bankin Duniya yanzu tana bin kowane ɗan Najeriya naira 24,000. Kuma tun da bashi an ce hanji ne, bari na aikewa da nawa hanjin madaran shanu mai sanyi.